Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Injiniya, bismillah. Ga wuri da wani. Bismillah. Oh. Bismillah injiniya, ga wuri da wani. Yawwa. Bismillah. Injiniya, barka da yanayin lafiya. Allah ya lafiya kalau alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ayyuka. Allah ya lafiya kalau. Wata da ka zama injiniya shi kenan kwana biyu ka ɓoye. Ba magana. Wallahi aiki ne ɓoye mu. Aiki, masha Allah. Injiniyan sola ko? Sola. Masha Allah. So, injiniya kayan naku ne sola sun yi tsada. Na tsada in ka duba nawa kake kashewa a biyan nepa da biyan siyan mai ko na ƙarshen wata. So nan masu duba za ka ga wani installation ne aka dan tura ma. So, wato akwai wani customer mu da muka yi wa installation kwanan nan yana da gida wato 2-story building. Wato gidan bene mai hawa ɗaya. To yanzu suna iya powering din AC guda shida kamar yadda kuka ji na faɗa. Sannan da TV, fridge, da bulbs da sauran na'urorin gidansu ba tare da generator ko kuma wutar nepa ba. Wato gidan yana da ɗakuna guda 8. Mun sa musu inverter mai ƙarfin 20 kW wato gidan ƙarfi kenan. To tare da kuma shi mun sa musu battery na dai lithium battery guda 6 kowanne 16 kWh. Idan ka haɗa gaba ɗaya ya ba 96 kWh. Ko mutanen nan za su tsara. Ana maganar solar panel wato guda 40 masu ƙarfin 605 watts. Wato ana maganar 605 kenan. Idan ka haɗa su gaba ɗaya za su baka 24,200. Za a tsara. Wannan shi ake kira da 5x generator 5x nepa. gaskiya ne injiniya lallai ba tsada tabbas. Gaskiya ba tsada.